Bidiyon namu na yau zan nuna muku yadda mutum zai rinka ajiye saƙonnin shi na WhatsApp akan email ɗin shi. Saboda wani lokacin mutum sai ya canja waya ko kuma wayar shi ta samu matsala, yana so ya buɗe WhatsApp a wata wayar amma yana tsoron ya rasa saƙonnin shi. A wannan bidiyon zan nuna mana yadda mutum zai yi ya je ya gyara wannan abu. Ko da waya mutum ya canja, to in dai bi wannan hanyar da zan nuna muku, to mutum ba zai rasa saƙonnin shi ba gaba ɗaya, komai zai dawo. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon, idan baka danna alamar subscribe ba ka yi, sannan ka danna alamar ƙararrawa kuma ka yi liking, ka tura yan uwa da abokan arziki domin su gani su amfana. Masu tambaya kuma za ku yi aje mana ita a comment section. Yanzu da farko za mu shiga cikin WhatsApp ɗin. Bayan mun shiga ya buɗe, mutum zai taɓa layukan can guda uku na sama. Bayan mun taɓa su, za mu danna setting gashi nan, sai mu danna shi. Bayan mun danna shi sai mu yi nan ƙasa. Mu yi ƙasa a wani wuri nan da aka ce chat. Za mu taɓa shi yawa. Idan ya buɗe za mu yi scrolling mai ƙasa. Yawwa ga inda aka ce chat backup. Wannan chat backup ɗin shi za mu danna, sai mu danna shi yawwa. Idan ya zo nan, abu na farko da mutum zai fara yi, wannan wurin na farko inda aka ce Google account. Yawwa shi wannan wurin na farko da aka ce Google account, to mutum zai shige shi ne. Mutum ya shiga zai ɗauko email ɗin da yake kan wayar shi, email ɗin da kake so ka yi amfani da shi ka rinka ajiye saƙonnin a kai. To bayan ka ɗauko shi kuma ka zaɓi email ɗin, sai ka zo na ƙasan nan, gashi nan wannan na biyun shi kuma sai ka zaɓi ranakun da kake so a rinka automatically kawai ya rinka ajiye maka saƙonnin da kanshi, ba sai ka je ka ajiye da kanka ba. Even a nan akwai daily na kowace rana, akwai sati, akwai na wata, sai kuma wannan na hudun shi kuma lokacin da ga daman ajiyewa za ka je ka ajiye da kanka. Amma munan mun zaɓi na sati da bayan kwana 7 zai rinka ajiyewa da kanshi kenan, ba tare da mun shiga mun ce za mu ajiye saƙonni ba. To bayan ka zaɓa, to sai shi kuma wannan wajen, shi wannan wajen da yake a kashe, to mutum yana so zai iya kunna shi. Amma idan ka kunna shi, to a duk lokacin da zai ajiye maka saƙonninka, to da bidiyoyi zai rinka ajiyewa, kuma kaga zai ja maka data sosai. Amma mutum yana so zai iya haɗawa da shi, bidiyoyin da aka turo ma za ka iya haɗa da su ka ajiye. Amma munan ba ma buƙatar shi, mun kashe shi, ba za mu haɗa da bidiyo ba, iya chatting kawai za mu ajiye da hotuna da waye. Sai kuma na ƙasan shi, shi wannan mutum zai kunna shi. In mutum ya kunna shi, to zai rinka amfani da data wayar shi. Wani lokacin za ga wasu da yawa in suka je yin backup, to sai ya ce dole sai an yi haɗa da wifi, amma ka haɗa wayarka da wifi tukunna. Amma wannan in ka kunna shi, to data wayarka zai ringa amfani da ita, ba sai ka kunna wifi na wayarka ba. Bayan ka kunna shi, sai ka zo nan wurin, sai ka danna backup. Shi na wannan backup ɗin, to za mu danna shi. Idan muka danna shi zai gama wannan ɗin shi. Za mu jira. Wani lokacin mutum yana da saƙonni da yawa, to yana ɗan ɗaukar lokaci kafin ya gama.
yanzu ga shi nan zai fara ajiyewa. Ga shi nan ya fara tafiya an kai 74, 781, 896, 98. Nan ya fara tafiya. Zai ja mana MB 49, 49 MB. In kana da chatin da yawa, wani hau 1 gig, 2 gig, wani 50 MB, wani 500 MB. Yanayin chatin ɗin da mutum yake da su da yawa ne. Ga shi nan yana yi, ya kai 81. Ya kai 99, ya gama. Shi kenan su sakonni sun riga sun zauna. Kowace ba, ko da mutum ya canja waya ne, inda zai buɗe WhatsApp da ya je ya yi wajen backup, je dawo da su, za su dawo kan WhatsApp ɗin. Mutum sai ga kamar bai canja ma waya ba. Wannan ita ce hanyar da mutum zai bi ya ajiye sakonnin shi na WhatsApp akan email ɗin shi. Da kuma manta da subscribe. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.